Malam Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kada. Amma da lafiya? Lafiya kalau. Lafiya dai na ganka na. Ai ka san yanayi na damuna ta dan fara sauka. Shi ne muka zo mu ga gonar an samu abubuwan da suka dace. Malam na maka ji da wannan abu kuma da ya faru. Sai dai addu'a saboda bukatar mutum ɗaya tak ake sa rai. Gashi mutumin jiki ba ne ba. Shi ba zuwa gidan mutum yake ce ba ni kaza ko kuma rantan kaza ko waye ba. Duk wata harka ta addini da mu da sai dai mu gode wa Allah. Ba abin da baya mana. Amma haka kawai saboda san rai siyasa ta shiga cikin lamari addini. Kuna da labarin abin da yayi ko kuma wa za a nada mana a wannan garin? Wannan kuma Allah shi ya san karatun da yayi. Amma ina tabbatar ma dai an yi san rai. Namun liman a wannan gari namu kamar tsohon liman da aka ce wallahi zai yi wahala. Liman mu ba ruwansa raɗin suna daurin aure komai shine ga karatu a cikin mutumin nan wai amma saboda wani abun duniya a ce yau an cire liman za mu gani. Dama ka san aka ce ka riki Allah to yi wasu su ba abin da suke so ba a so suke su nuna baka isa ba saboda tsabar sare. Allah ya zaba mana abin da amin dan da muke Allah ya zaba mana amin kuma da Allah ya taimaka. Zan zo kuma dan samu dan san mu shi yake wahalar da mu wallahi. Rana ita ka zo ka shi na faɗa akan gaba insha Allah. Alhamdulillah. Madalla. Nagode. Madalla. Allah ya kiyaye. To, kun ga dai irin abubuwan da suke ta faruwa a ƙauyen nan namu. Alhaji Kallamu da ɗan shi ɗan baba banda cin zarafin al'umma a garin nan babu abin da suke a ƙauyen nan namu. Kuma gashi sun samu ɗaurin gindi wajen mai gari. Yanzu ƙarshe da tura ta kai bango ma yanzu abin ya tsallake kanmu fa ya koma kan iyayenmu ne. Mun zuba ido muna kallon wannan abu ni na rasa ta ina za mu samu mafita da za mu gano bakin zaren wannan abu. To akwai mafita. To menene mafita? Mafita a nan shine mu haɗu gaba ɗayan mu. Da mu da 'yan gari mu je wajen mai gari can ma za mu samu mafita. To baka ganin cewa mai garin shi daure musu gindi? Ni dai a gani na a kamo dan baba tare da babansa mu haɗa gaba kidan mu je mai gari. In ya ki da kana sai mu tafi birni. Shikenan. To wannan ma shawara ce babba. To waye zai kawo dan baba? Dan baba ni dai kan gaskiya ko da karfin cin tuwo. Na yi alƙawarin sai na kamo dan baba. To baban shi kuma ba zai shi ma ya kalla. Baban shi akwai Alhaji akwai babba dan gidan Alhaji Gajere. Na duba gonar su ma giwa. Na duba gonar su ma in gani ko yana aiki a cikin gonar ban sanar da shi a cikin gonar ba. Ina ga ko ya shiga cikin gari. Ba mamaki. To shi kuma shi zai kawo shi. Haƙun shi zai kawo shi. Sannan abin da nake so da mu gane guda ɗaya. Kaga yanzu mun na waro ku ne mun zo nan wajen mun zauna. Kowa yayi gum da bakin shi. Babu ruwa bakar wani ya ji wannan labarin a cikin gari. Saboda haka idan Allah ya sa mun ci nasara mun kama su to al'umma gari sai su san cewa mun ci nasara amma kada kowa ya faɗa idan ka gaya mai gari fa to kashin ya bushe yawwa amma fa abin nan yayi ba damuwa wallahi zaman lafiya ya ƙare a garin nan wallahi sai na datse wani wuya wallahi ko yarwa cici ko dan wane ne wallahi sai na sa wannan aljanna datse wuyansa. Kai dai har abada kanka a dawa yake ba a gida ba. Kullum kokari na in nusantar da kai abin da ya kamata ka yi amma ya gagara ka fahimta. To amma umma ni yanzu baki ma kika ja min reni ba ma. Kin yi galala da ni ba kya nuna min kauna. Ce wai wani tukur ya daga ni ya buga ni da ƙasa. To ai dole in yi galala da kai. Ya zama min dole inda akwai abin da ya fi galala ma dole in yi da kai. Tunda kai ba mutumin kirki bane ba. Duk ka gari ka adabi kowa da fitina kala-kala baka da kirki wallahi tallahi. Wallahi da a ce zaka zama na tsatse wallahi sai nafi kowa kaunar ka. To shikenan wallahi takau. Shi ma tukur din ai ba a kada jarumi so ɗaya ce an ci shi a gasa. So uku ya kamata ya kada ni. Wallahi in na ganshi sai na datse mishi jijiya wallahi sai dai komai ma ya faru. Daman abin da ka zo ka gaya min kenan to sai ka jira uban naka idan ya zo sai ka gaya masa sai ku bi gida ku rinka yanka mutane dan abin da ya rage muku kenan ku rinka yi. Na kona garin nan wallahi. Allah ya tsare ni Allah ya kiyaye na auri mutum irin ka fasiki mara ilimi mai lalata 'ya'yan mutane. Kinga kawai ki ya haƙuri kawai abin da ya wuce ya riga ya wuce
ai Allah ma muna man laifi kuma ya yafe mana wannan tana mutum dan adam kawai ki hakuri kin san ni fa ina son ki ban yadda da shi mutum da yake bin ka zai kashe ka a karkashi ina karkashi duk fadin duniyar nan babu wata yarinya da na gani nake so irin ki ke riga kin sani kawai ki hakuri ba na son ka ba na ƙaunar mutum irin ka. Kin ga ki taimaka min ki haƙuri idan da haraci zan je in ba ta haƙuri don Allah. Kar ka bi kar ka je na ce ma ni dai ba ruwana wallahi ba ruwana bai kamata ki min haka ba saboda ke ce fa kawai nake ba ki haƙuri. Assalamu alaikum. Alhamdulillah na gode wa Allah da Allah ya kaka. Kai dan baba naji an ce kana nema na kuma naji ka ce ba a cin galabar jarumi so daya. Wannan ba kai ƙarya ba haka yake. To yau zan nuna ma cewa ba a karo da dutse da kwai so bi duk wanda ya ce ma ana karo da dutse da kwai so bi ƙarya yake. Ina so ka sani cewa tsakanin aya da tsakuwa akwai bambanci. To ai daman an ce rashin jini rashin tsagawa. Ok haka ce? Za ka yi kenan. Haka ce? Ke tafi gida. Abinda ka faɗa gaskiya ne? Gaskiya ne ranka dade. To amma gashi har yanzu ba a kawo min hatsin ba. Kuma ka ce sun yi haɗaka? An haɗa kayan hatsi. Za a kawo min. Bare ka ranka dade. Ai suna nan. Fada. Duk abin da ka gani ke yi nan ina yi ne ina duba girman Allah. Saboda haka duk abin da ka ga nayi a nan gurin tabbas na san abin da nake kuma na san inda zan. Dan baba ne ka dauko shi haka? Ai da ma na gaya mai cewa shi mara kunya ɗaya ne ni ko mara kunya guda biyu ne na birni ne na ƙauye shi ko na ƙauye ne kawai. Kuma abin da suka saba yi a garin nan ne suka fara girba. Amma ni abin da ke so da kai tun da ka faɗa ka da za an haɗa ka da Alhaji kai za ka iya da Alhaji a garin nan? Sai ka je. Wani ka nake ji. Ai jama'ar da ni za ka huɗa ka ci. Ranka daɗe. Sanara mutunci. Baba. Ya aka yi naka? Abin da suka shuka ne a garin nan suka fara girba shi tun yanzu a ranka ya daɗe. Kuma al'ummar gari sun fito kwansu da kwarkwatarsu sun ce fa ba za su yarda da wannan mulkin da ake musu a garin nan ba. Saboda haka yau ga su a gabanka a san wacce za a yi. Ba ku zuwa guri na? Ka tsaya mana Alhaji Allah sai an biyo haka. Abin da nake so da ku zan yi bincike zan biyo abin ta ƙasa a hankali za a gane da abin da ke ciki. Gaskiya ne ranka daɗe ba fa da wani bincike da za a yi ba. Yanzu mai kai sai. Al'ummar gari sun fito kwansu da kwarkwata ba su yarda da wannan mulkin da ake yi ba. Tukur ka dakata tukur. Za ka saurara ka ji ko? Na saurara ranka kai daɗe. Ku tafi waɗannan na waje. Ni zan ja kunni a hankali za a daidaita. Ko ba haka bane? Allah ya taimake ka. Ya aka yi? Allah ya taimake ka. Ya Alhaji bayani. In bai dau mataki ba. Mu za mu ɗauki mataki.